Eh, ta'ala ya yi ka ne da girma da buwaya, ina wanda ya yi irin isa kuma tsayinka. Ta'ala ya yi ka ne da girma da buwaya, ina wanda ya yi irin isa kuma tsayinka. Allah ya mai saka kuka da dariya baka ƙwauro, mai ikon ya bada tabbaci ga wani yaro. Kar laifi ya sani tuntura na zama zero, ka duba ni don mafi isa wanda ya san ka. An yi ka ne da girma da buwaya baba. Allah kara gina ni dan ginin da ka yi wa Ka'aba, ka sa na zamo cikar tajalli daga iba, ko ba jari san dinga amfanar riba, na samu abin da da'irar su ta shuka. Na san babin da ke yi wasa da salati, to na roƙi da'irar ta horon wani minti, da ni ne kaɗai nake iya wani sauti da zai ba da alfusu alafu zaki. Annabi inda da su faɗi ma abun ba mamaki, kai dama rawani kawai aje gun mai mulki, zato yasa ake sawa shuka taki, mai ikon yana abinsa ko ba hannunka. Barayin shigar da sallamar kore shakka, salamun alaika fatihul haƙƙi haƙiƙa, salamun alaika nasiruddin ladaika, salamun alaika alimu sha'ani habaka, salamun alaika man sara baina dakika, salamun alaika hina fil haudu wasiqa, salamun alaika kai kake kora mushakka, salamun alaika sani yasnaini fidaka, salamun alaika inda zil arshi sadiki, salamun alaika adali nuril haiki, salamun alaika magani sirrin nidiki, salamun alaika shugaba ajiyar Allah, salamun alaika malamin warware matsala, salamun alaika kai kake sarrafa daula. Ahmad sallama irin ta can fadar Allah, Ahmad yarda zuciya da ruhin musu kulla, Ahmad kai kadai nake gani in kina Allah, Ahmad kai kadai kake zuwa ka bata ila, Ahmad kai ka sadu ko da dai babu wasila, Ahmad ka haɗi cifu da cifu kamala da jamala, Ahmad kai ka raya ka babban daula, Ahmadu sunanka ne ya zo a cikin sallah, Ahmad in akwai ka babakin kila wakala, Ahmad ga hannun mu ƙara roƙa mana Allah, Ahmad in ka faɗa a take na san zai ɗauka, Ahmad kai kaɗai nake da shi banda waninka, Ahmad na ɗayan talazumin bana shirka, Ahmad kai kaɗai nake gani a matsayinka, Ahmad kai kaɗai nake faɗa a kadarinka, Ahmad kai ne haƙu kai ya dullahi ya ɗauka, Ahmad na wadatu ban bukata ga waninka, Ahmad kai kaɗai ilahu na ji ya zaɓe ka, Ahmad kai ya bawa kai yake bawa abunka, Ahmad babu waninka ba wani rabu cikinka, Ahmad haske na ya samu ta cikin haskenka, Ahmad shani na ya wanzu daga inda ka shuka, Ahmad dan karfin da ke gudana a jikinka, Ahmad dan haskenka dan buwayar shaninka, Ahmad dan zatin ilawa araba ni da shakka, Ahmad in zamo mafi kusa
fahimtar shanunka in tabbata gurinka don ga ainihin lamarinka. An yi ka ne da girma da buwaya, waye irin isa kuma sayinka. An jami'al mukami ba a yi maka iko, kai ne sadiqul aminu ƙarshen mamako. Kwarai ka kusanta kai kake mamaye loko, halittu sun kakare wajen saka isar ka. An yi ka ne da girma da buwaya babba, zaɓaɓɓe ne tun gaban halitta ta gabata. Kai ne shugaban da shugabanci ya karanta, ka bayyana liman da annabanci da sarauta, kuma kana nan ko ina aje za a fahimta. Ni ka ne in yi shiru ko in faɗi akan baya aiki wajen bayyanar da martabar tajul mulki. Iya inda kake gani kana jin mamaki, anan ne aka fara rataye igiyar ɗauka. An yi ka ne da girma da waya, ina ma a ina ma caka aiki, anan ne za ka yi ta jin ina ma daga ɗaki. Maza manya masu rawanin ɗaukar aiki suna ta da burgima don su ga harka. An yi ka ne da girma da buwaya, buɗaɗɗe kake kai ka zo da sunna da farilla. Kai ne alƙiblar tawajjuhin tsarkake Allah, kai ne haske mai fice duhun ƙarya ta jalla, makamin Allah da ba a hargitsa sha'aninka. Kan yi ka ne ai fannin ka daban da duka fanni aka yi shi, jujjuyawar sha'aninka Allah ke kai shi. Kwaranyan matsayi da martaba har al'arshi, kana takawa ka je ka taka da kafarka. Me jin motsin kalamu sanda ke kewaya lauhu, me ke ta hijabai dubun dubata musu bahu. Kana tsinkayan abin da ke sarrafa ruhu, aya alimal ulumi ba mai iliminka. An yi ka ne baba, mafi alkairin abin da kogo ya katara, a can ne daga can abun ya samar da bushara. Daga karatu sai tasarrufin tashi ka gyara kangararre da hannunka. An yi ka ne da girma da buwaya, ka daɗaɗa daɗin da harsuna ba su fahimta. Ruhi ne ke jin takallubin me ya tsirata, idan an faɗi danganan ka sai mi ta kusata. Fuska sai ta fitar da zuciyoyin mu hakika. Ni ka ne da girma da buwaya, ina wani waye ya zo da tsarar lamarinka. Kai ne ɗaya tamkar da ɗayan ta gaza ɗauka, ɗayantar ka cikin ɗayantuwar wanda ya yi ka. Kaɗai ne bai makini a dukkan sha'aninka. An yi ka ne da girma da buwaya, ka tare dukkan abun da fahari ya ka ɗauka. Ba wani ɗai mai dangane da yayi naka a shuka, a lissafin ɗa'uwa da kaka da su jika. Kai ne ja gaba kai ka sauke girma ga waninka. An yi ka ne da girma da buwaya, mafi girman nau'in mutum da Allah ya halitta. Ka sha bamban nan ga tsarikan yadda ya yi ta, abin aikowa da gaske
ka sa ya sa ba bambanta abinda ka ce shi nufin irada ya nufata ba a gane abin da zai faɗa sai daga gunka an yi ka ne da girma da buwaya ba magana yake ba kai kake jin kudurinsa in ya motsa nufinsa kai ka san ma'anoninsa sai ka isar ra'ayin da hakan ne manufarsa in ka isar ya biyo da godiyar yanda ka aika an yi ka ne da girma da buwaya da ya taɓa ruyanka sai ka bayar da misali da zai daidai nan ga hankulan masu iyali duk faɗin girman abin da ya kisa na dalili kana iya kawo shi yanda rai zai iya ɗauka an yi ka ne da girma da buwaya yakan keɓance ka yai ta kama labari na yanda ya kayar da yanda ya yi wa wasu gori a ƙarshen ta yakan rufe hakan ne da kirari da nunin kai ba hakan a tsarin sha'aninka ta yaya ya kai gaba wa Musa alkairi sai da ya baka duka kanin labari tirka wacce ta yi kitso tari sai da ka ji ta har da mu a jinyan da ya koka an yi ka ne da girma da buwaya ka ji abin da ya yi ta faruwa nan ga sunu har karar da ya kai ga rabu tamkar ya yi ihu a ƙarshe shi sai da ya yi kiran ransuwa ihu abin bamban ne daban da layin da ya waka an yi ka ne da girma da buwaya abul anbiya ya ta kaya a abunsa ka san labarinsa ka gano al'amarinsa ai shi ma keɓanta kansa ya shi da diyansa kai ko sha'anoninka sai kawai barka ina jaddada me nake faɗa kudirina ne kai ne awwal kai kaɗai ka zo kai farko ne jinin ɗan adina na kai ɗayan gina bauta ne a yasir alhaki ba hijabi a gabanka an yi ka ne da girma da buwaya kai ne ke gigita hankalin masu bayani in an fara dan nufin a samar da sukuni sai mauta ta yi wa zuciya mugun danni ga shanin jingim amma yana wahalar ɗauka an yi ka ne da girma da buwaya na ji abin da ya faru nan ga annabu shaya'u idan aka rabu ya yi fito su koma shahada'u iyaka ikon su bai wuce inda ka ɗauka an yi ka ne hakan ne mana hakan ake so ya gabata domin warwarewa masu shakku su fahimta girma da buwayar ka ne suke rufe annauta ba daga nan ba abun hawa ne mu yi shuka ayyuka ne da girma da buwaya ina Adamu an faɗa uba ga mutane ne wannan girma ya yi tudu katangar ƙarshe ne amma duk da hakan yana kasan annabuwa ne zuhur mata asalin usulu makurar albarka shine shugaban 'ya'yan Adamu ka fataninsu shi
su, shine mai ceton su, shi ya fanshi wuyayensu. Wakilin mutawakkilin kafilun ya ɗauka. Baba iya ƴaƴan baga uban shi sarki ne, baba iya ƴaƴan ba har uban ma mabi ne. Da ne ga uba amma uban me rakiya ne, shi ya faɗa Adamu faman dunahu sharaɗi ne. Suna can aban kasan tutar nan da ya ɗauka. An yi ka ne da girma da buwa, don haka ya fi Adamu ya fi abin da ya samu. Abin da ya samu akwai a gonar katanmu. A can Adamu na ruwa da yumɓu mu namu. Ya san shi ne shugabansa, ya san zai duka. Shine sayyadina muqaddamu yin muntajimu, shine garkuwar alam gadarar mutamamu, shine hanya shi ake kira alfadigamu. Ba wani alam wanda bai bukatar hannunsa. Ga Ibrahimul Khalil khulla aka bashi, ba daɗin Allah o'o anan an gama tashi. Da ya nema za a mai abun babu ruwan shi, amma duk da hakan akwai gabansa a kura ɗauka. Ai shi sai ya nema za a mai hakan saukakke ne, neman akwai zato kamar ma fata ne. A surar shi a ranar suke ayar na gani ne, yana ta tamanni cikin bukatunsa hakika. Ya nemi a mai gafara, ya nemi a mai gafara, ya nemi kada ya kunyata, ya nemi kada ya kunyata. Ya roƙi lisani sidiki, ya roƙi lisani sidiki. Ya nema gun tsarkake iyalinsa daga shirka, aljanna roƙonta yayi abun ya taɓe ka. Komai zai sai dai ya roƙi alfarmar ɗauka, amma namu Habibu ne barami kashe shakka. Ahmadu kan ya nemo gafara tuna ka bashi, aka ce bashi kunyata da shi da sahabban shi. An tsarkake 'ya'yan shi an haɗa da iyalan shi, a kiyama zai ɗau abin da ba mai iya ɗauka. Shine farkon wanda za a tasa alita aljanna, kafin shigarsa ba masu shigarta. Ruwan tafkin kausara yana ga ababinta, duba roƙa yayi baso ya sa yayi masa haka. Shi fa Kalilu a ƙasan Habibullahi yake, Kalilu ne ma yake iyaka yanda yake. Habibullah kan yace kawai ma ba shi ake, shine sabiqu sa'iqul wara mai laulaka. An yi shi ne, an yi shi ne. Yin zance da ilahu sai ga mai babban maki, Musa yayi magana da Rabbu ji abun mamaki. To ai kai kuwa naka yin kanai ne daga ɗaki, mai yi daga ɗaki daban da naduwa ba shakka. A maganar da suka yi Annabi Musa baya ganin shi, har ya nemo ya gan shi aka ce ba a ganin shi. Shi haske ne ba ganin da ke iya riskar shi, amma Ahmadu ya gani, ganin ya fi
daƙiƙa. Maza galbasaru wa maɗaga ne ta nufa ne, bayani take akan ganin nasa gani ne, duk wani abu da gani yake gazawa ɓuya ne, to ya gani ɓoye yana gani da ɓuyan duda haka. Amma baiwa ne daban da sauran duka jinsi, shi aka nuna shi ake kira khairun nasi, ai shi ne mai matsayin da ba a yi wa kiyasi, alfatihu ba a naɗa ka ba a sauke ka. Da a kwance ko kuma me shi wata ran jamalarsa ta kwace, kai kowane zuwar kana a hannunka. Aya khairal alamina ya tajul izi, aya afwal muznibina ya wa'adul fazi, aya aunal muttaqina مخصوص عزيزي رسول الراحة وفي حاد لبيك. كم سامن كرا تقونر بجنكا إنا يبنكا كرا كتنا يبنكا إنزان كارا تيمكا كتغارا وننكا تنقورا دومن ƙara samun albarka, an yi ka ne da girma da buwaya. Ya Ahmad nisan garinmu ni ya dame ni, ga shatan ana ta buɗe wani sabon fanni, wannan aikin ne ya sa na zauna manna ni, to arka mun kar in waiwaya don ƙarfinka. A hore mai hidima da ƙarfin soyayya, a buɗe mun layukan ziyara da khiyara, in zama mashahadin zuwan huduri da biyayya, in wanza kofa da za ta sadarwa wajenka. Ina jaddada me nake faɗa ƙudirina ne, kai ne awwal kai kaɗai ka zo kai farko ne, jinin ɗan adina na kai ɗayan gina bauta ne, a yasir alhaki ba hijabi a gabanka, an yi ka ne da girma da buwaya. Kai ne maraitaba a jiru kai ɗin iko ne, kai ne arziki da kai kaɗai aka raya ne, kai ne tabbaci gare mu kai ɗin fitila ne, kai ne rai ga jikin da ba kai mutuwa ne, kai ne wanda bai da kai ko bai san Allah ba, kai ne wanda ba abin da ba naka bane ba, kai ne wanda ba garin da ba a ma ba, kai ne ɗaya ka san Aliyu ba za na rufe ba, kai ne gaskiya da kai ake iya gyarawa, ƙauyu makami da kai ake iya ketawa, kai ne a ala kuma mukaddasin kai hujja ne, kai ne aya wacce ba a korewa mutane, kai ne alƙali ga aljanu kai malam ne, da gaske nake ambatan ka ba za na bari ba, da rai na fito ba da yunkurin in koma ba, na fara ne ba da kudirin in dena ba, ni zan ta faɗa nuru kai halifan Allah ne, ni zan ta faɗa nuru kai halifan Allah ne. Allah ka kaji salatin da zai ta haifar da salati, salatin ya zamo ma'adana
ranar boye salati, salatin da arufai suke yi ba sau. Wannan ya zama shine wanda za